na shigo fadar ki je ki da ni inda zaki kice da su ga zaɓin ki albishiri kika min kika ce ni ne angon kin gata na baki guri zauna ke ce a cikin raina da kallo dai kika sauya dukkanin labari na ke ce farko a cikin littafin soyayya na da na ɗauko biro sunan ki na kan zazzani na yarje ki zamo mini matata uwagun ƴaƴaye na komai in kika ce in baki ba za na hana ba ke zan kai a gidanmu in nuna wa umma da abba ni aure in baki ba san ba za na iya ba soyayya ta ɗarsa cikin raina wayo ni wai kaina aurenmu da ke insha Allah na san alkhairi ne a ganmu da ke tabbas an gano mata da miji ne muna yara alkawari muka yo za mu yi aure na shi mun girma za mu jaddada zancen mu ayyo mana auren mu numfashi da jiki da jini a kota ina ke ce na gani akan kina kan yi fada da wani duk mai kinki ko za ya gani mai kyawu kuma ga gurjini innar saki ko za na bani so sanadi so sanadi sanadi so ne sanadi soyayya